ya ku bayi mu'mine ku kiyaye ala salawati a bisa wato salloli su ne guda 5 ku ba da su akan lokacin su, ku ba da su a bisa tsarin su da kamar su yadda manzon Allah ya nuna mana, ya zo mana da sallah yayi sallu kamar ra'aytumuni usalli. Sallah dai mu kiyaye ta yadda annabi ya nuna mana. Wanda ya sallah ba yadda annabi ya yi ba ya yi bid'a kuma bai da sallah. Shi sa mutane da yawa za ka ga sukan ɗauki sallah kamar wani gado ne, yadda na ga babana yana sallah ko kakannina a ƙauye ni haka zan yi. Wani za ka gan shi zai sallarsa yana sadalinsa bai da dalili, kawai tunaninsa a gida a can gona sadalu ake. To ba haka ba ne, da annabi za a yi koyi a sallah. Ba wani isasshen da za a ce da shi za a yi koyi da sallarsa sai manzon Allah. Dan tasa ce, shi ya zo da ita, shi ya ba mu, shi ya koya mana, shi ya nuna mana. Don haka inda duka juya ka ji malamai da abin da aka ce ya annabi yake sallah, to ka tsaya a nan. Ka yi kiyayewa sallah kenan, amma ko da wa za ka yi koyi sai da inda mai koyi da annabi ne. Yau to wannan shi ne, amma kar ka ɗauka cewa wani mata yi shi gaskiya shi tun da ya tashi kakarsa sadali take. Kakarka ita ce sallah, yadda sallu kamar ra'aytumuni usalli. Duk inda mutum zai juya, to in yi ƙoƙarin yin haka yadda za ka iya, to an kiyaye sallah kenan, a ba da ita lokacinta. Wasu muna yin salati kuma a ƙarshe a tahiya, in ka gama tahiya ko da a zaman ƙarshe ne kai tahiya, to ka ja tahiyan nan ka tabbatar ka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati da kowace siga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ne, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ne, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa Allahumma salli ala abdika wa rasulika wa salli ala almu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati. Sallallahu alayka ya Muhammad, sallallahu kai salati. In kai sallah ka gama ba raka'a 4 ce ko raka'a 3 ko raka'a 2 ka tabbatar har kai gama ba kai salati ga annabi ba, to sunan sallah ka zero, ba ruwan Allah da ita kuma ba ta yi ba. Saboda haka mu dinga kulawa da wannan Allah, dan abin da ya sa saboda Allah ya ce hafizu ne. Kuma ka zo tahiya kai sujjada ma wani tasbihi guda 5 ma ba za ka iya yi ba, limamin ya dago dan shi ba ya yi. To kaga wannan limamin bin sa sallah akwai hadari, saboda idan ka kamar yadda aka tambaya ne, ba an sa liman a gaba ba, an ce mamu sai suka tambaye liman a mutasar maganar mushkilatu na mutasar na mala dan fodiyo na, to kai kuma da wa kake koyi? Idan liman bai san da wanda yake koyi ba, za a bi shi sallah? To duk limamin duniya da annabi Muhammadu yake sallah, annabi na tahiyya, annabi na karanta fatiha ya karanta sura, annabi na tasbihi. An rawaito yakan yi tasbihi 7 a ruku'i, yayi 7 a sujada. An rawaito ma'aiki yakan yi tasbihi 5 a sujada ko ya tasbihi 3 a sujada, sannan annabi ya taro kan mana alheri gurin Allah.